Haya, sama, a. Kai kuban tambari da gayyanawa. Baba ɗan gobir sha zaman kanawa. Gida gida. Ke faɗa kuma kai kake cikawa. Gida gida. Koyar an ga su kafi su kyautatawa. Gida gida. Sannu ɗan gobir kaɗarar makushe. Gida gida. Ramukan ƙarya don uban su toshe. Gida gida. Baba ka tara kuɗi kamar adashe. Gida gida. Ku ƙarfin ƴan tsirku masu kushe. Gida gida. Alhaji Yahaya Ibrahim ɗan gobir. Hey! Sanni sanni ɗan gobir. Gida gida. Gaisuwa oga. Na ƙara gaisuwa oga. Gida gida. Gani fafilu garkuwa da waƙarka. Gida gida. Baba ɗan gobir na shigo da waƙarka. Gida gida. Dango na Hauwa da Hauwa Allah kare ka. Gida gida. Hajiya Hauwa uwar gida amanarka. Gida Da gida. Hajiya Hauwa amarya mai kuɗin zakka. Gida gida. Royal Angus ai ka wuce magautan ka. Gida gida. Da Royal Angus ga tambarin ka ɗan gobir. Hey! Gida gida. Alhaji Yahaya Ibrahim ɗan gobir. Ai dukkanin maƙiyin baba sai mu ce imitir. Na ce da shan Allah ba da shan mutane ba. Hey! Ruwa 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 babu ruwa ruwa. Kuɗi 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 babu kuɗi kuɗi. Allah ya baka ka taimaki ƴan uwa. Alhaji Yahaya Ibrahim maza. Zaki uban Muhammad namijin maza. Baban Naja kai ke firgita ƴan maza. Baba ga al'amin ban raina ka ba. Gyara gaba da atijo. Oyal an gasu naka kafi su da adalci shine muka shaide ka kowa na kaunar ka maza na kaunar ka mata na kaunar ka baba sojoji naka yan sanda ma naka bi ai ma naka har kwastom ma naka oyal an gasu naka wa zai maka ban kaura dan Haji Ibrahim ba wanda ba a fi ka kyautatawa manya ba yaro ba za ya ja ka da wasa ba dan ajiya Khadija mai martaba dan gobir kai ka zamto kaucin ka ba kowa ya ja da kai ya shiga ja'iba a mijin uwar gida hawa uban da ba an gona hawa ba zan raina ka ba hawa diya ga Ibrahim mai martaba sirka ga Ibrahim kin ɗaukaka ‘yar hajiya Halima amarya a kike sai uwar gida diyar Bello ina a kike diya ga Hafsa kullum kyauta a kike an ce da ni rabon motoci kike mama bani tawa ko ni ma zan fake kai fafila garkuwa ke miki bai itika sannan uwar gida ga ɗan gobir ma Aliya Alhaji Yahaya taka lafiya na san halinka ne kyamar duniya kullum nufinka kyakkyawar aniya na zo gidanka yau zan sha jar'aniya kai bara in sai ta baki bisa kafiya Allah ya bai wa tsuntsaye fuffuke baba an ce da ni a kullum kyauta kake na zo gare ka yau ni a gida nake baba ka bani kyautar ka ni ma in rike kullum mahasada da muna suke wai ni in baka towa kuma zan rike in har na barka niwa kuma zan rike an so raba mutum farko na asani bayan na sani dan gobir ka sani na zo gare ka zan so ka rufan zani mun turmushe magautanmu na zamani da ni da kai amana ce ka sani kuma muna a tare har ƙarshen zamani Alhaji Yahaya Ibrahim a gaida kai babban mai gida